أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا إن شاء الله wannan shine karatu na Rasalatul Huquuq zama na uku wanda za mu yi magana akan haqqun nafs kamar yadda muka faɗi a baya. Insha Allah Imam Sajjad ya ci gaba da cewa haqqun nafs wato haƙƙin kai, wato haƙƙin kai, wannan kai kanka, haƙƙin kanka da abin da yake da gaɓoɓin jikinka, wato haƙƙoƙin gaɓoɓin jikinka kenan, haƙƙin kanka, haƙƙoƙin gaɓoɓin jikinka. Me ake nufi da haƙƙin kai? In aka ce haƙƙin kai, me haƙƙin kai? Shine cewa haqqu nafsika alaika, haƙƙin kanka da yake rataye a kanka, haƙƙin kanka da yake rataye a kanka shine me? An tasta'miluha bi ta'atillahi azza wa jalla. Shine kai amfani da wannan kan naka, wato wannan jikin naka, wannan ni'imomin da Allah ya yi maka, ka yi amfani da su a wajen yi wa Allah biyayya maɗaukaki sarki. Sannan sai me ya ce fatu'addi ila lisanika haqqahu, sai ka baiwa harshenka haƙƙinsa. Wato me haƙƙin harshenka? Shine ka kiyaye abin da kake faɗa, domin annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, a faɗa alkhairi ko kuma a yi shiru. To ka kiyaye wannan wajen amfani da harshenka. Idan kai haka to ka kiyaye wa harshenka haƙƙinsa, amma akasin haka to baka kiyaye wa harshenka haƙƙinsa ba. Idan kuma aka ce wannan haƙƙi ne na wani abu da Allah ya ba wa mutum ko ya ɗora wa mutum, sai kuma mutum bai sauke wannan haƙƙin ba, bai biya wannan haƙƙin ba, me yake biyo baya? Shine Allah zai tuhuma mutum. To hastiman ranar hisabi, ranar tashin alƙiyama, ranar da ake hisabi, to duk za a tambaye ka dangane da haƙƙoƙin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Shin ka sauke haƙƙin harshenka, ka kiyaye furucinka? Sannan abu na biyu shine me? Wa ila sam'ika haqqahu, sannan kuma shi ma kunnanka, jinka, ka ba shi haƙƙinsa. Wato kada ka ringa zama inda ake cin naman mutane kana saurara, kada ka ringa jin munanan lafuzza da batsa da sauransu, na batsa da na ashariya da sauransu. Idan kai haka shi ma ka kiyaye wa kunninka me? Haƙƙinsa. Sannan sai me? Wa ila basarika haqqahu, sannan kuma sai ka kiyaye wa idanuwanka, ganinka, haƙƙinsa shi ma. Kada ka ringa kallon alfasha da su, ka ringa kallon abubuwan da basu dace ba, waɗanda basu addini ko in ce shari'a bata samaha maka ba, bata yarda da su ba, ta kuma gargaɗe ka akan aikata, sai ya zama kai irin wayannan kake zuwa kana kallo. To kaga a wannan baka biya wa idonka haƙƙinsa ba. Amma ka kiyaye abin da Allah ya haramta maka gani, sannan ka ga abin da Allah ya ce ka gani. To wannan in kai haka shine ka kiyaye wa idonka me? Haƙƙinsa. Sannan wa ila yadika haqqahu, sannan wannan hannun naka shi ba yana da haƙƙinsa, shi ma kuma ka kiyaye masa nasa haƙƙin. Shine kada ka je ka ringa zalunci da shi, kada ka ringa ɗaukan kayan mutane da shi. Duk abin da Allah baya so ka aiwatar, kada ka je ka aikata wannan abin da hannun nan naka. An fahimta? Shi yasa ranar tashin alƙiyama ai ba a ce baki zai yi magana ba, an ce ne gaɓoɓin jiki su ne za su yi shaida. Wato za a tambayi hannuwanka, su ne za su shaida akan ayyukan da ka aikata da su. Idan ka je ka ɗauki abin da ba naka ba da hannunka, to ranar tashin alƙiyama wannan hannun naka shine zai maka shaida akan wannan aikin da ka aikata. Zai ba da labarin cewa da shi kai amfani ka ɗauki wannan abu, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai baka daman ɗauka ba, bai yarje maka ka ɗauka ba, ya gaya maka ba haƙƙinka bane kuma ka je ka ɗauka. To don haka ka kiyaye ma me? Hannunka shi ma haƙƙinsa. In baka kiyaye mai haƙƙinsa ba, zai gaya wa Allah cewa ga abin da ka aikata da shi, kuma Allah zai ɗauki mataki a kanka ranar tashin alƙiyama kenan. Sannan wa ila rijlika haqqahu, sannan shi ma ƙafafunka, su ma ƙafafunka ka kiyaye masa haƙƙinsu.
kada ka ringa ɗaukar su kana tafiya da su wuraren da shari'a bata yarda ba. Kai ne zuwa da su wajen gidajen banza na caca, na zina, na waye abubuwa da ga sanan da yawa mabambanta ba su iya ba. Kai ne ɗaukan ƙafanka ka je ka yi takanas ta Kano zuwa wajen wani domin ka zalunce shi, domin ka mishi 419, domin ka damfare shi, domin ka yi masa ƙarya, domin ka yi masa sata, gashi na abubuwa da yawa. To duk wayannan abubuwan da duk abin da ka san ka yi amfani da su a jikinka wajen kaiwa ga wannan abin, to Allah sai ya tambaye ka akan su. Ka yi tattaki ka je kayo sata, da farko kafarka ta yi amfani, za ta shaida akan cewa da ita kai amfani ka je wurin. Hannunka zai shaida akan cewa da shi ka ɗauka, idonka zai shaida akan cewa da shi ka gani. Ka faɗi mummunan magana, harshenka zai yi magana akan cewa ka faɗa ne da shi, kai amfani ne da shi. Yana da kyau mu kiyaye kenan. Wa ila batnika haqqahu, sannan shi ma cikin ka bashi haƙƙinsa, wato ka kiyaye masa haƙƙinsa. Ta yaya zaka kiyaye masa haƙƙinsa? Shine kar ka saka mai haramun. Kar ka sa mai haramun. Daga lokacin da kake jewa ma cikinka haramun, to ka tabbatar da cewa ka tauye haƙƙinsa, kuma Allah zai tambaye ka. Wa ila farajika haqqahu, sannan kuma wato ainihin farjinka shi ma ka kiyaye. Wa ila farjika haqqahu, shi ma farjinka ka kiyaye masa haƙƙinsa. Ta yaya? Kada ka yi amfani da shi wajen zina, kada ka yi amfani da shi wajen da Allah ya haramta maka. Idan kai haka, to baka sauke haƙƙinsa ba. Amma idan kai amfani da shi ta inda Allah ya halasta maka, ya baka dama, ya yarje maka, ya sahale maka, to wannan shine ka kiyaye haƙƙinsa. Sannan sai aka ce me, wa tasta'inu billahi ala dhalik. Duka wannan abun da zaka yi, ka kasance kana mai neman taimakon Allah subhanahu wata'ala akan duk wa'innan abubuwan, wato wajen neman ba wa harshenka haƙƙinsa, ka kasance kana iya yin ka kuma kana neman taimakon Allah akan ya tama ka kai ma ka kuma iya kiyayewa din kamar yadda ya bukata. Hakanan wajen ba wa jinka haƙƙinsa, hakanan wajen ba wa ganinka haƙƙinsa, hakanan wajen ba wa hannunka haƙƙinsa, wajen ba wa cikinka, wajen ba wa ƙafafunka da dai sauran wayannan abubuwa suna buƙatan kiyaye haƙƙi, domin da su ne ake rayuwa. Kuma mutum mai wanda yake da wayannan abubuwan ne yake iya aikata duk abin da ya ga dama. To amma dai ka sani cewa Allah ba ya baka su bane dan ka aikata duk abin da ka ga dama, ya baka su kuma ya iyakance maka inda za ka yi amfani da su. Kowane abu da Allah subhanahu wataala ya baka, ya iyakance maka wurin da ya dace ka yi amfani da shi. Da ya baka gani, ya ce maka to amma duk da na baka gani kana iya ganin komai da duk abin da ya kamata, to ba koman nake so ka gani ba, ga abin da nake so ka ringa gani, ga abin da bana so ka gani. Na baka hannu domin kai amfani da shi, za ka iya yin komai. Zalunci ne duk da na haramta kyautatawa, to amma ka sani bana so kai amfani da wannan hannun ta wajen zalunci. Idan kai haka me za ka ga sakamakonka. So Allah ya ba mu duk wayannan abubuwan ne ba dan mu yi amfani da su a duk abin da muka ga dama bane, ya zama kawai wai yanci, ya ba mu yanci ne na duk abin da za mu yi shi ya ba mu damar yin hakan. Ba haka bane ba. A'a, ya ba mu ne, ya kuma gaya mana inda za mu yi amfani da su. Akasin haka kuwa, Allah subhanahu wataala zai tuhume ka kuma zai ɗauki mataki a kanka. Kuma dama abin da ɗan adam aka bashi ya nema da su wayannan abubuwan shine lahira. An baka su ne a duniya domin kai amfani da su, ka yi wa kanka tanajin lahira, ta yadda in ka koma lahira insha Allahu za ka samu abin da ya dace kuma kai rayuwarka mai kyau. Amma akasin haka, idan ya zama kai abin da ba shi bane daidai, to zai zama kamar kana wa kanka tanajin wuta ne da kuma ƙarin azabu. So wa iyazu billah, mun san cewa duk wani musulmi ba zai so haka ba. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muka gaya ma 'yan uwa, mun sa wannan karatu ne domin tunatar da 'yan uwa irin dangane da waɗannan haƙoƙi, mutum ya san abin da yake yi, ya san kuma abin da ya dace ya yi. Wannan shine a takaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.